'Yan sanda sun kama barayi 5 sun kwato kuɗi da makamai a Gombe. Rundunar 'yan sandan jihar Gombe ta samu nasarar kama wasu barayi da suka addabi garin Bajoga da ke karamar hukumar Funukaye. Wannan na daga cikin kokarin rundunar ke yi wajen yakar masu aikata laifuka a fadin jihar. A wata sanarwa da kakakin rundunar DSP Buhari Abdullahi ya fitar, ya bayyana cewa an kama mutum 4 da ake zargi da kaiwa wani matashi mai suna Muhammad Ahmad Hari wanda ke zaune a unguwar matasa da ke Bajoga. An ce barayin sun kai masa hari da makami cikin dare inda suka tsoratar da shi da adda da sanduna suka kuma kwace masa kayayyaki. Sanarwar ta ce laifin ya faru ne da sanyin safiyar ranar 26 ga watan Yuni na shekarar 2025 da muke ciki, da misalin karfe 1:30 na dare sun shiga gidan Ahmad dauke da makamai suka kuma yi masa barazana da cewa za su kashe shi idan har bai biya musu bukata ba. Waɗanda ake zargi da aikata wannan laifi sun hada da Manu Muhammad da ake kira da Baffa Caja, Awal Muhammad da ake kira da Yalo mai shekaru 30 daga Bajoga, sauran sun hada da Ubaida Sani mai shekaru 19 daga unguwar Fantami a Gombe, da Husaina Muhammad mai shekaru 19 daga unguwar Madaki Gombe. DSP Buhari ya ce yayin da ake gudanar da bincike, 'yan sanda sun kwato babur kerar Haiju Yudi wanda kudinsa ya kai naira miliyan 1.6, wayoyi 3 da kudinsa ya kai naira 336 da tsabar kudi naira 74,150 da kuma wuka. Ya kara da cewa waɗanda ake zargin suna hannun 'yan sanda yanzu kuma binciken na ci gaba da gudana. Ya ce da zarar an kammala binciken za a gurfanar da su a gaban kotu.